Ba zai yiwu kana aiki a ƙasashen larabawa kai tunanin za ka tsinci kanka a haka ba abokina. Sakamakon aiki a ƙasashen larabawa fa babu sauƙi, ana samun kuɗi amma fa jiki yana gaya ma mutum. Sakamakon kana aiki a ƙarƙashin balarabe, baka gama wancan aikin ba ya ce kai wancan, baka gama wancan ba ya ce kai wancan, kai nan aiki ba sauƙi. Suna biya amma fa sai ka ji a jikinka. Babu yadda za a yi balarabe ya ɗauki kuɗi ya baka ba tare da ya tabbatar da cewa ka sha wahala akan wannan aiki da kai ba. Shine kadai zai iya ɗaukar kuɗi ya baka. To bari ku ga yadda mutum yake dawowa idan ya nace shi dole sai ya nemi kuɗi a ƙasashen larabawa. Bari ku ga yadda mutum a kwana a tashi yadda zai koma. To kun dai ga yadda jikin mutum a kwana a tashi, in dai har mutum ya nace akan cewa shi alan dole sai ya nemi kuɗi a ƙasashen larabawa, to a kwana a tashi fa haka mutum zai kwararrabe ya tsufa. Tun lokacin tsufan ka bai yi ba furfura za ta gito ma. Sakamakon aiki ne na ƙarfi ake yi, aiki ne na wanda sai ka sha bakar wahala sai mutum ya ji a jikinsa. To muna ta jan hankali amma mutane kamar ba sa gani ba sa ji ko. To wasu ma suna ajiye min comment wai ko me zan faɗa sai sun tafi. To abokina, na hana ka tafiya ne? Duk wanda zai tafi ya tafi, amma ya sani cewa fa jiki magayi. To jama'a, kun dai ji yadda abin yake. Allah samu dace. Da gani na kunnan dai sarkin Afirka nake wayarwa da 'yan Afirka kai domin kada su faɗa rayuwar da na sani.